alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu ne mun zo muku da sabuwar fassara mai suna Shegu. Wannan sabon fim ne wanda kamfanin Sultan suka fassara. Sannan kamar yadda kuke gani tun daga fassarar wannan bidiyo da kuma sunan da aka sa wannan bidiyo ka san cewa fa bidiyo ne wanda zai matukar bada citta. Da haka kai tsaye idan kana buƙatar ka sauke wannan bidiyo mai suna Shegu, ka biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshen sa. Domin ko za mu yi maka bayani dalla-dalla akan yadda za ka sauke. Har yanzu ga masu buƙatar su rinka samun sababbin fina-finan mu da zarar an saki to kofa fa a buɗe take. Har yau group ɗinmu na VIP yana nan yana aiki. Idan kana buƙatar ka rinka samun sababbin fina-finai na fassarar India da zarar sun fito to fa kofa a buɗe take. Zaka ga akwai lambar mu ta waya wacce zaka iya ɗauka a cikin wannan bidiyo. Kai tsaye duk bidiyon da ka ga yayi maka anan shi zaka ɗauka sai ka yi mana magana ta lambar mu ta WhatsApp ko kuma ta Telegram ɗinmu. Na haka idan kana buƙatar ɗaya daga cikin wannan bidiyo kai tsaye ka yi mana magana. Za mu gaya ma ɗan abin da zaka bada da kuma kuɗin shiga cikin wannan tsari namu na VIP. Tsari ne mai matuƙar kyau wanda zaka ji daɗin sa ko a ina kake a faɗin duniya. Idan kana harkar fina-finai ne ko kuma idan kana saidawa ne ko kuma kana son ka rinka kalla dai da zarar fim ya fito to wannan ita ce sabuwar hanya. Domin kuwa idan ka shiga YouTube ka yi sacin bidiyo ba za ka samu bidiyon mu complete kamar yadda ake samu da ba. Na haka duk bidiyon da ya fito za ku ga muna kawo ɗan bayani ne da kuma lambar mu wacce za ku iya samun wannan bidiyo. Na haka wannan shine sabon tsarin mu. Duk bidiyon da ka ga mun kawo to bidiyo ne wanda mun riga da mun tabbatar da cewa muna da shi a hannun mu wanda ko a sannan idan kana bukata za a iya tura maka. Na haka wannan shine sabon tsarin mu, muna fatan za ku ji daɗi. Sannan ga masu buƙatar suke samun sababbin fina-finan mu akan lokaci a cikin YouTube channel ɗin mu, ku shiga cikin YouTube ku yi sacin Algaita Films sannan ku danna mana alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Hakan zai taimaka gurin ku rinka samun duk wasu sababbin fina-finai da kuma duk wasu bayanai akan fina-finai na Indian Hausa da kuma sharhi da duk wani abu dai da ya shafi harkar fina-finai na fassarar Hausa. Mun gode da kasancewa da mu. Ga mai buƙatar wannan bidiyo mai suna Shegu kai tsaye zai ɗauki lambar mu ne sai ya yi mana magana. Mu kuma za mu gaya ma yadda za ka samu wannan bidiyo insha Allah.